abu biyar ake so kawa mahaifinka bayan ya rasu. Na ɗaya addu'a, qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Kada harshenka ya yanke daga addu'a har ƙarshen rayuwarka, ka dinga wa mahaifinka addu'a. Sannan na biyu, in ka samu hali kai masa sadaka jariya. Sadaka jariya waƙafi ko hubusi, ka je kai masallaci ko makaranta ko rijiya ko labiri ko wani abu da ake bukata, ka yi da sunan cewa wannan kayi ne da fatan Allah ya kai wa mahaifinka ladan. Sannan na uku, ka bincika in akwai mai bin sa bashi ko wata rigima da ya ɗauko kafin ya rasu, ka je ka ware masa ita, ko kuma wani alhakin wani da ya ɗauka, ka je ka nema masa afuwa, ko wani abu da ya kafa na rashin kirki wanda alhaki zai iya bin sa, ka je ka gyara. Da duk wannan ka taimaki babanka. Amma sai aka ce wajen majalisar ta caca babanka ne ya kafa ta, sai ka je ka tashe ta. Ko wancan gidan karuwan babanka ne ya zuba su, sai ka je ka tashe su. An tashi gado ka ce ni a bani gidan karuwan baba, da an baka sai ka ce to ku kowace ga 100 ta je ta yi jari, an rufe gidan an mai da shi masallaci ko makaranta ko islamiyya. Ka taimaki babanka, wannan sabon bai ci gaba ba. Ko yana da shaya a kamfanin giyar can, ka gani sai ka je ka karɓa shayar, ka je ka yi sadaka da ita, ko wani abu irin wannan dai da za ka taimake shi. Ko kuma ka san babanka ya taɓa cin zalin wani, har suka yi shari'a wancan gidan da babanka suka yi shari'a da wani ya karɓa, kai ka tabbatar ba nasa bane, shari'a ce kawai ta bashi da zalunci, sai ka je ka mayo da mai abinsa. Ko a gabanka babanka ya taɓa wankawa wani mari, sai ce masa Allah ya isa, sai ka je ka ce a gabana wataran na ga babana ya wanka ma mari, ka masa Allah ya isa, to yanzu ya mutu, ni na zo don Allah ko ka rama marin a fuskata, ko kuma don Allah ka faɗi diya in biya ka na marin, ko kuma ka yafe masa. Ko babanka ya sunnata wata bid'a, sai ka tashi ka yaƙi wannan bid'ar domin kada alhakin bid'a ya ci gaba da binsa. Duk wannan kawo babanka abin kirki a bayan rayuwarsa. Sannan akwai na hudu shine akwai abokansa da 'yan uwansa. In babu ka ce akwai ƙawayenta da 'yan uwanta, to ka ci gaba da mu'amala da su mai kyau, domin mu'amala da abokan mahaifinka ƙarawa mahaifin naka daraja ce da kuma a masa addu'a. Don nisa da ka kai wa abokin babanka ziyara zai ce ka Allah ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah sarki, dama kai ɗansa ne, Allahu akbar, Allah ji kansa, wallahi na tuno wata rana Allah sarki muna kaza kaza. Ka tuna masa da shi zai masa addu'a. Haka in yana da 'yan uwa a ƙauye ko a birni, sai ka kai musu ziyara, in akwai ɗan abin alheri kai musu, za su ce ɗan wane ne ya zo, Allah ɗansa ne, Allah ku ya ji kansa, ka ƙara jawo masa abin da zai masa addu'a. Sannan kai kuma kada ka yi abin da za a dinga cewa Allah ya tsine ma iyayenka, kaka dinga jawo musu, ka yi abin da za a ce Allah wa iyayenka albarka, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe musu. Duk wannan yana ciki. Sannan lokaci bayan lokaci ka dinga kai ziyara kabarinsa kana masa addu'a. Lokaci bayan lokaci ka ce ashe babana yana makabarta kaza, sai ka biya ka je ta daidai kansa kai masa sallama, sannan ka juya gabas kai masa addu'a. Ga wannan su ne abubuwan da ake so mutum ya yi wa mahaifinsa bayan wato ya tafi.